mu zo mu sa bidiyo din. To amma ya yi challenging da maganar ilimin da ya faɗa din nan, ya ce magana ce ta maulanka da aka ce an haifi manzon Allah da kaciya da kwalli a ido, ya ce wannan karya ne, a ina aka rubuta, babu shi. Kaji jaki na zalika ma kunna nabgi, ai wannan shi muke bukata. Ka ce abun babu, mu ne yan maulidi muka kirkira, mu ne yan dalika muka kirkira, ai wannan shi ne fagen daga na ilimi. Bilayazi mu kutunto maka daga cikin gidan ma, cikin gidan ka zan je ni, ba zan je ko ina ba. Kamar zan je ko ba kun ji ba, haddata kama yana cewa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina, wai mu kawo dalili mu in muna da gaskiya. Kaga wannan shine harkar ilimi. To yanzu kuma na zamu nuna maka harkar ilimi, a ina muka gani ba maulanka bane, daga cikin littattafai muka gani a rubuce kafin a haife ka, kafin a haifi ubanka muka karanta shi a cikin littattafai. Ba maulanka bane, ba a ka muka gani ba, a takarda muka gani, takardan kuma a cikin gidansu. Number 1 gashi nan, siyarul a'lamin nubala, zahabi, a ina almajirin ibnu taymiya ta da korowiya ne. Amma zan ce ko number 1 kenan, takarda biyu na kawo. Number 2 bidaya wan nihaya na waye, na ibnu kasir, almajirin waye, almajirin ibnu taymiya. Daga gidansu zan ba su amsa a rubuce. Suka ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da aka haife shi da kaciyarsa da yankakken cibiya ya zo duniya. Ai inda ba ka sa ake gardaman kokuwa, sinannu la'anannu, ai wannan shi muke bukata. Ka ce babu mu ce mu kawo maka, ka ce babu mu ce kariya kake akwai. Yanzu ai kun je da ya faɗa aiko, ya ce maulanka ne, babu shi a rubuce, in akwai a kawo shi, wai mu muka kirkira. To gashi nan, wakala bai haki an ba'ana abu abdullahi al-hafiz ana abubakar muhammadu bin ahmad bin khatim ad-darabuti. Kuna jin suna yanko? Ina mutumin zariyan mun nan ya rigi ba ya faɗi wasu sunaye ba, su mene at-talili at-tagazuti. To kun